mata sai su ce ban da ni'ima, ba na jin ni'ima a jikina, duk abin da zan sha malam ni'ima ba za ta zo ba. Mun sha muku bayani, ba za ki ga ni'ima a jikinki ba in har kina da sanyin mara. Wata tana da sanyin mara amma za ta ga ni'ima, ya danganta ga karfin sanyin a jikinki. PID kina da chronic infection, so ya kamata idan kina son ki ga ni'ima tana gudana a jikinki, ki kokari ki treatment na sanyin mara. Ga maganin sanyin mara nan kusan kullum, in ban ba da shi yau ba gobe zan ba da shi a wannan tashar, sai ki duba ki gani. So duk lokacin da mace za ta ce ita ba ta jin wato ni'ima, wannan wani abu ne daban. Akwai kuma za ta ce ba ta jin sha'awa, ga ni'iman ga komai amma ba sha'awa, ita ma dai har ila yau ana tuhumar ta tana da sanyi. To ya kamata a yi kokari a rika treatment na sanyin nan matsala ne, sanyin nan damuwa ne. Ga haɗaɗɗiyar maganin dawwamammiyar ni'ima za mu ba ku. Wata kuma ta ce a'a ita ba ta jin daɗin saduwar, in ana saduwa duk wani abu da ake cewa ana ji idan ana saduwa aure ita ba ta ji. Ka tambaye ta haka take, ta ce ita haka take, tunda kika taso haka ne, ita tunda ta zo haka. Wata kuma ta ce a'a daga baya ne ya zama to ba ta jin wani abu da ake ji a cewa ana saduwa ana jin wani daɗi. To ga wani haɗi da zan ba ku je ku yi shi. Duk wanda take da waɗannan matsaloli da lissafa, ko bata sha maganin sanyin mara ba, in Allah ya yarda idan ta yi wannan haɗin, na farko za ta ji ni'ima yana ɓarɓala a jikinta, na biyu za ta ji daɗin jima'i. Rashin jin wannan daɗi da take yi ba ta ji, insha Allah za ta ji. Amma fa shine ya kamata ya zamanto ko da kin ji abin da ake maganan akan maganin, to ki kokari kuma ki amfani da magani na waccan, domin shi wannan haɗin ya tabbata a jikinki kuma ya ci gaba da amfani. Ba wai ya bada amfani na lokaci ɗaya ba kuma shi kenan idan an biya wannan bukata sai abin ya bushe. Wannan haɗin da zan bayar haɗi ne wanda ke zaki da kanki, ban sai da wannan haɗin. Kan ma ki kira ni ki ce kina son shi wannan da zan faɗa, sai dai wani haɗin da ba, amma in dai wannan ne ke zaki haɗa da kanki, kuma insha Allahu in dai kika haɗa sai kin ga biyan bukata in Allah ya yarda. Abu guda 4 ne zaki haɗa. Ki buɗe kunnenki da kyau ki ji, amarya kike, uwar gida kike, sabon aure kike, da daddiyar aure kike, ki buɗe kunnenki. Duk girmanki in miki ta wancan, duk shekarunki in miki ta wancan, duk yanayinki in miki ta wancan, in Allah ya da in kika ci gaba da haka wannan, ba za ki kwana 14 ba, sati 2 kenan, sai kin ga yadda ni'ima za ta rika fita a cikinki, kuma sai kin ga yadda za ki rika jin daɗin mu'amala da mijinki. Abu na farko, kankana za ki samu. In kika samu kankana sai ki yanke ta, har da wannan farin da ba kwa cirewa, bawo kawai za ka cire. Ka yanke ta ki yayyanka ta kaɗan haka, yanka kamar na 100, shi ma a raba shi 2 ba da yawa ba. Ki yayyanka ta ki aje ta gefe. Ki samo riɗi, kantu, ki samo me ake kiran shi, kanunfari. Shi ma kanunfarin ki dan ɗebo ko da rabin karamin cokali. Haɗin sha ɗaya zan muku, haɗin shan ɗaya ko ba yin sha aji. In kika ɗebo kanunfari rabin karamin cokali, sai ki ɗebo riɗi shi kuma kamar cokali ɗaya babba, sai ki haɗa da wannan kanunfarin, sai ki niki ko ki dake shi ya zama gari, sai ki ɗebo shi sai ki zuba shi a cikin waccan kankana da kika yayyanka, sai ki jajjaga shi. In kina da blender sai ki zuba a blender. Bacin kin yi wannan, me kike da bukata, sai ki samo madara ta ruwa kowace iri kamar gwangwani ɗaya, sai ki zuba a cikin wancan haɗin, sai ki markaɗa shi, ki blending din shi, ko kuma ki jajjaga shi. Yar uwa, ki rika sha kofi 2 kullum. Za ki yi min addu'a in dai ke ba marwaciya ba ce. Allah ya sa ku gwada. Fata na ku gwada wannan, sati 2 kwana 14 kina shan wannan, za ki rika jin daɗi wajen saduwa, kuma duk abin da kika ce ba ki ajiyar ni'ima, bi iznillahi rabbi, kika wannan za ki samu. Ana yi ne domin a gyara gida, a gudu tare, a tsire tare. Allah ya ba ku ikon yi. Kada a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.